Ina wayanda wayoyinsu suka samu matsala kamar Mike, Sansu, Steven da sauransu. Mata kokarin sai yi shagon Musa Ubantegol dake bayan tasha da wuraren titin Maiduguri a layin yan gyaran waya. Sai kun zo. Daga lokacin da na dau wanka babu abin da nake tunawa sai HIV photograph domin in ji anan da samun hotuna na gari na fada wanda zai burge yan mata samari da kuma gayin zamani. Oh samari da yan mata ba su san yin hotunan VIP ko passport biki ko suna sai ka taho zuwa HIV photograph. HIV photography na nan akan titin Abu Darat Dora da Al-Hukima International School. Sai kun zo. Sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali akwai wuya yau ka so na ka duniya ba ta kishi ba tarbiya ta yi karanci yanzu cikin wannan zamani rayuwa lamarinta a yanzu yana rikita gani gaskiya sai karanci shaidar haka ku har da ni su iyaye ba su san laifin yayansu ko da kaɗan ya kwan a tashi lamarin ka ga ya zo duk ya rikirkice don kwa ƴaƴan ba su shakkar kowa tunda sun haƙaƙe kan iyayen za su zo su tsaya musu komai sun kayo sace sace gidan mutane su da mal'umar gari ya shaye shaye faɗan da baba sa shakkar kowa a gari ga rashin girman mamanya kai jama'a miyo na zari mai faɗa musu gaskiya shine ya zama babban mulki. Allah ji ya kwaro ko ba gaba ɗaya faru sa wani ido ba ta farko ake a kama mu ba kwaro yiwuwa ka taɓa ganin inda litunan kabari ya san ranar da wani zai mutu a wuga amma ni na taɓa ganin inda litunan kabari ya mutu amma ba abin ne ga wannan ba oga kenan amma in ba abin ne shi ba zai ga mu gari ne da wari in ya fito kuma zai addabi gari oga to haka za mu yi mutanen cikin gari kwaro ba ka da damuwa sai oga an guri ka zauna lafiya ne oga lafiya na gajiya lafiya kalau na sa alkhairi ce so nake da magana da Lagos haka Lagos kuma saboda abubuwan da suke da nuna da zamanta yanzu da talaka wannan da ce ba jirin da mutum kunya to ni dai ni na aike ka ba da yawo na ba yawo ne ni dai ban yarda da zuwa Lagos din nan ka san a halin da Lagos kake ko yanzu Sakaci ne sila ta shiga duka tashin hankali akwai wuya yau ka so na ka duniya ba ta kishi ba tarbiya ta yi karanci yanzu cikin wannan zamani rayuwa lamarinta a yanzu yana maran lare maran lare ba kaiya me ke tafa da ku banda walala ne ya ce iya neman kai yanzu yanzu nan ba da mu banda balala na mu ne hauka tsiyoga muje
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ni dai taro na ne wanda na fi son sa a cikin zuciya ta. To kuma yace ne na ce ya ta ne ba. Kace to alaga fata malam ka tema ka min ka hana shi tafiyar nan. Duk ko ta halin ka ba. To shi abudda labaran baki wani magani. Sai ki barbada masa iyan so idan kin dawo zan fara miki duk abin da zai faru ki barbada masa a kofar daki eh so idan kin dawo zan fara miki duk abin da yake faruwa to me abin saraka sai kin dawo daga lokacin da na dan wanka babu abin da nake tunawa sai HIV photograph domin in ji a nan da samun hotuna na gari na fada wanda zai burge yan mata samari da kuma gayin zamani ko samari da yan mata ba sanin hotunan VIP ko passport biki ko suna sai ka tafi zuwa HIV photograph HIV photography na nan akan titin Abu Darat Dora da Al-Hukuma International School sai kun zo ba zuwa Lagos ba in je da yawo na ne sai je da su na ba da zantar zuwa Lagos ba je da yawo na ne ba je da Lagos ba ba zuwa Lagos wanda walala na ji an ce kana limana na san baka da wasa ba mu taba aiki da kai ka ban matsala ba haka ne akwai wani aiki da nake so ka yi min amma fa ba na san cin amana ka san ko na guri na ne ya ci min amana ka san ba ni da kyau na san wannan na yi aiki da kai na ji dadi saboda haka yasa nake so in dora ka akai saboda wannan zaran nawa na san ba za su iya bane ba sa na neme ka ba damuwa sunan allajin da zaka je gurin sa allaji rabi na GRE ba kana son wasa ka ji abin da gada ma uban da ba sasa ko ba da komai za a je amar operation ka san ita gawa ko ta mutu sai an binne ta ake karasa aikin kuma ba wasa za a yi ba sanyi ba sawo diyan da za a yi kawai ka kaddama masa ka turo min da garin ba damuwa ka ji maganar ko haka ne aiki zai cika an gama uban da balala san baka da wasa shi yasa na neme ka saboda haka na sallame ku sai na ji daga gare ka karam da wallahi yani yawwa sai lafiya to sannan dawo to masha Allah yanzu abu da ya kamata a yi na gama bincike na gano wata hanya guda ce tak hanyar nan kuma ita ce sai dai a dawo da babar dan auta to malam bayan da zaka yi in kin ga hakan bai miki ba ga hanya nan ki tafi to sai to shikenan za a yi to sai an to sannan dawo Sakaci ne sila ta shiga duka ta daga lokacin da na dan wanka babu abin da nake tunawa sai HIV photograph
domin in ji a nan da samun hotuna na gari na fada wanda zai burge ƴan mata samari da kuma gayin zamani. Oh samari da ƴan mata masu sanyin hotunan VIP ko passport biki ko suna sai ka taho zuwa HIV photo. HIV photography na nan akan titin Abu Dara Dora da Al-Hikima International School. Sai kun zo.